kai mutum na je Lagos wa Haba. kai ai duk abin da ake bar labari Lagos na gani Ni ka gani ni da Lagos sai dai in ji labari. ai ni jiya an je da ni Lagos kashin gada ne ina ne kai ba da mutu ba waziri Ah, auta Hamisu ya ne la ya lo wallahi saukan yaushe wallahi yanzu ga sauka yanzu ga sauka to zauna. waziri aya Soja. wallahi kai lafiya soja alamari sai a hankali wai waziri kana jin labarin mutumin nan na kuwa Na san ai haka. Baka dai da magana sai dai da mutum ya kana mutum ya kana. ko da yaushe Allah na tuba ka yahe ni bai rayuwa an ba da su ba ai ga kawai na baya a kai mini gida wanga ma mantawa da shi ne na ce bari in biyo kai dai kawai waziri wannan magana kai dai kawai a dai kawai to kai auta Allah na tuba ina kuma zaka je To kai ka tambayi abin nan kai daga kai abin da ka sani ne bai da magana in ba na mata ba. Kana ganin zaman shi nan ba abin da wallahi saukana ke ne yanzu ga na ce ba zai iya zuwa ko ina ba sai na yi kokari na gane ki awa ba ake fi sani sun mashi kyauke wa ki ga yanda yake damun nan. amin baby na kai amin baby na shi sa nake son ki wallahi baby na wallahi tallahi Ai soyayya ku ba a cewa ko. wato baby na wallahi soja ba daɗi kin ji wallahi ki bari kawai abun ba daɗi ai lamari na soja ba wasa ba sai wanda ya kai ya ga ki biki ruwan magana ga Ai ga ta nan. Gaskiya bibi ni dai Allah ubangiji ya sa ai maka transfer zuwa mun dubu. no. don annabi baby na ruguri Maiduguri ma. ba a nan ba baby na Me ka ce don haka Allah nan? Maiduguri Saboda me ka ce